Barka da zuwa Arewa 960 tashar al'umma. Mai aure Sani Musa Danjaye shine sanadiyar rabuwarsu da matarsa Mansura Isa. Game da rabuwar auren tsakanin jaruman Kannywood da suka shahara, wato kan Sani Musa Danja da matarsa Mansura Isa, ta tabbata bisa tsawon lokaci ba sa tare, wanda mujallar fim ta ce Mansura Isa ta daɗe da ƙosawa da halayen Sani Musa Danja, wanda kusan shekaru da suka wuce tana haƙuri da shi ne kawai saboda halayensa ba halaye ne masu kyau ba. Sai dai fitacciyar tsohuwar jarumar Mansura Isa ta daɗe da yaba kayanta daga gidan Sani Musa Danja. Ta kama wani gidan haya, sai dai sun nuna wa duniya kamar suna tare, kamar yadda mujallar Kannywood ta rawaito. Mujallar ta rawaito cewa Mansura Isa ta kama gida tare da 'ya'yanta, kuma ta ce ta yi alwashin cewa ba za ta taɓa bawa Sani Musa 'ya'yan nata ba. Wata majiyar ta daban kuma ta sanar da wakilinmu na mujallar fim cewa auren tsohuwar jarumar da fitaccen jarumin Sani Musa Danja ya girgiza ne lokacin da ya ƙara aure. Majiyar ta ce shakka babu Sani ya yi aure a sirri ne a Kaduna, kuma matar ma har ta haifi ɗa namiji. Ta ƙara da cewa Mansura ba ta san da auren ba har zuwa lokacin da aka yi haihuwar. To amma bincike da mujallar fim ta yi a garin Kaduna bai samu tabbacin fitaccen jarumin ya yi auren ba. An faɗawa mujallar fim ba wannan ne karo na farko da Sani Danja ya saki matar tasa ba, Mansura Isa ba. Ya taɓa sakinta lokacin da suke zaune a unguwar Karu a garin Abuja. Daga baya aka sasanta su. Labarin ta ce Mansura ta gaji da halayen Sani Danja ne na rashin kulawa da iyalansa. Ita ke komai a gidan har da ciyarwa, in ji majiyar. Mansurar mace ce mai ƙoƙarin neman abin rufe asiri kai don asirin kowa ya rufu har da na iyalanta, wanda hakan ya sa shi Sani Danja yake nuna rashin kulawa saboda ya ga tana ƙoƙarin taimakawa. Wannan shine dalilin da ya sa ta nemi dole sai sun rabu. Sai dai Mansurar ta ce wannan abin da ya faru ba zai sa wani abu ya shiga tsakaninsu ba na mutunta juna ko don iyalan da suke a tsakaninsu. Amma daga bakin shi ma Sani Danja mun samu labarin cewa shi ma yana da kalubale ko kuma yana da abin cewa akan ita ainihin Mansura Isa, saboda yana magana cewa tana yawan tallake na gidauniyoyi, wanda hakan yana ba shi damar rashin samun lokacinta. Wani zubin tana iya tafiya har ta bar jiha ko kuma ta tafi wani other state din don ta ga ta biya buƙatar foundation, amma shi tashi buƙatar ko uku. Wannan ne sanadiyar da ya sa ya yi auren a sirri kuma har ya haihu. Hakan ne saboda yana nuna soyayya, kuma yana nuna kamar akwai matsala idan ya bayyana cewa zai aure a lokacin da yake nema. Wannan shine dalilin da ya sa bayan ya samu haihuwa, ya samu ƙaruwar ɗa namiji, ya fito ya nuna wa duniya cewa ya sake aure har ya samu ɗa namiji. Wannan shine sanadiyar da ita Mansura ta nemi cewa fa lallai sai an rabu. Allah ya kyauta.